ka da maka aiki auta ya zama ina kwastuman ne wai ya zo ya daure mata bara. tunar wanka hurumin ka ne kai me wurin ka ne da kaje ka shiga da kuke ya isar da sako a cikin bidiyon da samun kira. Yau ka gane ke. Da gane ina kwastumiyan ne wai ka gane. Shi ke nan ai sako ya isa. an yi ba me kake sha ka boya bayan ka Wannan shahararriyar waka ta auta MG kenan wata gani yanzu haka yana wallafa muku ne domin zai saka muku ita insha Allah nan da ba daɗewa ba mai suna bawan mata. Kawai ku saurari wannan zazzafa zai saka muku wannan waka ne a watan da zai kama insha Allah. Akwai faɗakarwa da nishaɗantarwa da ilmantarwa. Ku dai kawai ku dakace mu a cikin wannan tashar tamu mai suna Hausa Zone TV. Ku ci gaba da yi mana subscribing sannan kuna danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sakonninmu da zarar mun ɗora. Domin wannan waka akwai ɗimbin lissafi a cikinta da kuma fikira da basira. Kawai ku dai ku saurari wannan waka mai suna a duniya kowace lokaci na nan zai ci gaba da aiwatar da waƙoƙinsa a kowane irin lokaci. Auta MG yana nan yana ɗauke da abubuwan nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa tare da nishaɗantarwa. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai suna Hausa Zone TV. Kar a rabu.